Yanzu wata zanga-zanga ta sake barkewa a cikin jihar Sokoto. Sanadiyar shugaban 'yan sanda jihar ya zaba kuma manasa wajen neman samarin da na yi sanadiyar kisan wato Deborah har lafiya. Yadda wani matashi ya mutu a ɗaki bayan ya sha maganin ƙarfin maza zai kwanta da wata. Za ku ji cikakken waɗannan rahotanni a cikin wannan bidiyo nawa. Ku dai ku je ku danna mana subscribing kyauta, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da videos ɗin masu amfani da zaran mun ɗaura. Kana kuma ku riƙa danna mana alamar like din, shi ne ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da mun samu. Ga dai yadda rahotannin muka same su. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Sokoto wato Kamaluddin Okunlola ya ce suna neman ainihin waɗanda suka kashe la'ananniya Deborah wadda ta yi ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kwalejin ilimi ta Shehu Shagari da ke Sokoto. Jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sanda wato SP Sanusi Abubakar ne ya sanar da hakan a cikin wani bayani da ya fitar. Jami'in 'yan sanda ya nemi haɗin kai da goyon bayan jama'a wajen ganin an kama su, inda ya ba da lambar wayarsa ga ta nan kamar haka wato 070-6884-8035 domin a sanar da su a duk inda aka gansu. Tuni 'yan sanda suka kama mutum biyu waɗanda suka shiga cikin tanzoma da ta yi sanadiyar kashe la'ananniya Deborah. Daidai ba su samu damar kama ainihin waɗanda suka kashe ta ba, in ji mai bayanin. Mu dai muna cewa kada Allah ya ba da sa'a in dai ta haka ne, saboda waɗanda na kashe wannan la'ananniyar ba laifi suka yi ba, wato jihadi suka yi. A rahotonmu na biyu kuma mun kawo muku rahoto ne yadda wani matashi ya mutu a ɗaki bayan ya sha maganin ƙarfin maza zai kwanta da wata. Wani ɗalibi da ke matakin ƙarshe a kwalejin Poli da ke Ibadan ya mutu bayan ya sha maganin ƙarfin maza don yin jima'i sau 11 a lokaci guda. Horime Dayo ɗalibi ne a kwalejin kimiyya da fasaha ta Ibadan ya rasu bayan ya sha maganin ƙara kuzari domin yin jima'i har zagaye 11 a lokaci ɗaya. Yaron wanda yake sashen aikin injiniya na cibiyar ne aka ruwaito ya rasu jiya da rana. A jiya ne ɗalibin zai fara jarabawar ƙarshe, amma saboda rufe makarantar kwalejin da aka yi saboda yajin aikin gargaɗi, inda wasu ɗalibai suka yi zanga-zanga, ya sanya shi da abokan aikinsa suka koma gida. Haka kuma abokiyar kwanciyar jima'in nashi tana kwance a asibitin koyarwa a jami'ar Ibadan yanzu haka. To masu kallonmu, mu dai muna roƙon Allah ya shirya mu kuma ya shirya mana iyalanmu tare da duniya gabaki ɗaya. A nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu na yau. Da fatan wannan bayanin namu ya gamsar da ku. Ku yi subscribing domin samun videos ɗinmu masu amfani a koyaushe idan mun ɗaura.